Domin samun isowar sababbin ayyukanmu a kan kari sai ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ka manta ka danna like kai har ma da yin download da kuma yin sharing zuwa ga abokan arziki don su amfana. Idan a duniya akwai wacce take rikitawa irin ta so, to ke ce. Idan a duniya akwai wacce take hargitsawa irin ta so, to ke ce. Idan a duniya akwai wacce take sace mini tunani, sata irin ta so da ƙauna, to ke ce. Idan akwai wacce take sani fita daga cikin hayyaci fita irin ta so, to ke ce. Idan akwai wacce take sa zuciyata ta bugu irin ta so, to ke ce. Komai naki sun yi daidai da ke, sun yi cif sun dace, tamkar an yi shawara da ke kafin a yi miki su. Salonki salo ne mai kayatarwa matuƙa ga duk wani ɗa namiji. Hakika kowane mutum zai so ya samu mata irin ki, ko kuwa da zai rasa dukkanin komai nasa na rayuwa. Ni dai a gurina ke ce sarauniyar 'yan mata.